Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. A yau ne za mu kawo muku rahotanni akan tsohuwar shekara. Ga dai saƙon farko daga bakin Abubakar Ali Bigiman, shi dai cewa yake shekarar 2022 da ta wuce, shi dai fa farin ciki ne ya samu falleliyar budurwa. Ga kuma shi kuma saƙo daga bakin Nasir Musa Sele, ya ce shi fa shekarar 2022 ba zai taɓa mantawa da ita ba, domin a shekarar ne aka yi mai sibaran na baye, wato aka sace mai wayarsa ta Kano ƙira wato wanda kimanin kuɗinta ya kai naira 7,500, wasu take da memory forgive a kanta. Ya ce shi dai da aka ɗauki wannan wayar sai da ya yi kimanin sati 7 ko wasa baya hawa, sannan kuma baya kira ba a kiransa. Kimanin kuɗinta ya kai naira 7,500. Ga kuma wani sabon daga bakin Shu'airat M Dali, ita kuma Shu'airat cewa take yi tsohuwar shekara da ta wuce ba za ta taɓa manta da ita ba, saboda a cikin shekarar ne saurayin ta ya gwangwaje ta da waya ta ƙirar iPhone 7, kuma a inda ta ce da ta sai da wannan wayan ma sai da ta yi ƙannanta 3 anko na bikin wata 'yar uwarta. To madalla, shi ko saƙon al'amin cewa yake yi ba zai taɓa mantawa da shekarar 2022 ba, domin a cikin shekarar ne ya samu tasgaran soyayya tsakaninsa da shi da budurwarsa. Amma dai ya ce insha Allah tun da wannan sabuwar shekara ta kama, shi ma fa soyayyarsa ta zama sabuwa dala ne da. To madalla.